in siya mata kaya waya ta 370, amma yau ni irin ni za ta yi haka in siya mata waya ta 450. Ga mota da in siya mata kana ga ina yawo da kafata. Ka ji magana ta ne ina baka shawara. Haba obze irin wannan abubuwa da mun saba da muna yi amma ba za ka ta yi. Yanzu ba san ka take yin nan ba, bai kamata ka rinka wahala kullum ka kare ka samu ka je ka kai mata ka je ka kai mata. Kana ganin gidan fiyota fa muke zuwa kullum 1000 ake ba mu. In sha garin kwaki in zo in siya mata abu amma yar hajiya tana mun irin haka. Ai ita asara idan za a yi ta daman ta kan iya zuwa mutum baya gani. Hawa ni yar hajiya ba ta duba ni ko sabuwar budurwa zan yi hankali na ya kwanta. Ya kamata da ya fi maka. Ai wannan ba adalci bane ba. Gaskiya da. Ni za ta na yi wa haka. Za a samu budurwa nan simemiya. Ga sunan a gari babba haka. Za ka raka ni ne mu zan raka ka. Wato kai yanzu dan butulci ka nuna min halin ku da ƴan adam butulu. To ba ni hular, aini na siya ta bani. Airpiece din ma ba miƙo mu. Haɗa min da wayata, aini na siya ta bani. Kai, kayan jikinka ma ka cire ka bani. Cire kayan jikinka ka bani. Ni na siya ai. Za ka gani. Sami kan. Mama.